karfe 7:10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru har ma da Chadi. Malam Nura Ado Suleiman kai yau dogon wando aka sayo ko to barka da kokari dogon ne ai ka san an riga yin atisaye tun je da daddare to bismillah. To wasu bayanai na nuni da cewar mai yiwuwa a mayar da ɗakin otal ɗin da Lionel Messi ya amfani da shi a yayin gasar cin kofin duniya a wato ta 2022 nan da aka kammala a Qatar zuwa gidan tarihi. Wasu sai sun bauta marhama ya bayan nasarar da Argentina ta samu na lashe wannan gasa. So sai hotel ɗin gaba ɗaya kawai ba. To Messi dai ya kasance jigo a wannan gasa da ita ce ta farko da Argentina ta lashe tun bayan ta shekarar 1986 wanda kuma aka naɗa shi a matsayin gwarzon gasar bayan ya zara kwallaye 2 a wasan ƙarshe da suka kara da Faransa. Kuma ka san ɗan wasan mai shekaru 35 ya kusa karɓar takalmin zinari amma sai ya karɓi na azurfa saboda kwallaye 7 da ya zira. Kylian Mbappe ne kadai yake gabansa a wannan wasa, shi ya karbi na zinaran. To wannan dai amma dai ka san harkan ka san mai abin da ke bani mamaki wato kwallo ta kai wani matsayin da kwana ma a hotel ma sai an tuna da dan sa wasa. Ai yanzu wato na san tunanin da kake ina ma a ce kai ma kwallon layin ka buku na ai yaro na can na ta kokari. To kocin Manchester United Eric Ten Hag ya tabbatar da cewa club din na neman sayan dan wasan gaba a watan Janairu domin ya mai gurbin Cristiano Ronaldo da ya bar kungiyar a watan jiya. Tafiyar Ronaldo dai ta sanya a halin yanzu Ten Hag ba shi da zabi illa sanya Anthony Martial da Marcus Rashford a matsayin 'yan wasansa na gaba. To sai dai yayin wata gana da manema labarai kocin na United ya ce ba fa lallai bai zama lallai su samu nasarar kulla yarjejeniya da wani sabon dan wasa ba a nan kusa. Duk da cewa suna tare da Ronaldo a farkon kakar wasan da muke, United dai ta yi fama da karancin cin kwallaye abin da ya sa suka zama koma baya wajen zira kwallayen a tsakanin manyan kungiyoyin gasar Premier guda 8. To sai dai Ten Hag na da kwarin gwiwar Marcus Rashford zai cike wannan gurbi. To rahotanni daga wasu majiyoyi daga Brazil sun ce akwai yiwuwar hukumar kwallon kafar kasar ta baiwa Zinedine Zidane aikin horas da tawagar kwallon kafar kasar kenan bayan da ta gaza kaiwa wasan karshe da suka yi a gasar cin kofin duniya da aka kammala a Qatar. Croatia dai ce ta fitar da Brazil a zagayen quarter final, rashin nasarar da ta sanya kocin tawagar kasar wato Tite ya ajiye aiki. Kasan a baya ana ta raɗin cewa shi Zidane yana sha'awar horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasarsa ce wato Faransa idan har Deschamps ya ajiye aiki. To ba san dai macito ba sai miya ta ƙare ko kuma ce lokaci ne kawai zai fayyace abin da zai faru. To a jaridar L'Equipe ta Faransa ta rubuto cewa baya ga shi Zidane din yau L'Equipe an alakanta Carlo Ancelotti na Real Madrid da Jose Mourinho na AS Roma da tawagar kwallon kafar kasar ta Brazil. A gaishe ka da wannan labari.